wallahi jama'a kwanaki 3 da suka wuce da profesa kaita da profesa Ibrahim Ahmad Aliyu kwamishinan 'yan sanda ne wai gayyace su kusan awansu 10 akan me wai sun yi lacca akan allurar rigakafi. Wannan fa profesa ne akan ilimin hada magunguna ba na gargajiya ba, na bature, digiri 1 2 3, sannan farfesa. Wannan farfesa ne akan shari'a, digiri 1 2 3, sannan farfesa daga ina? The most prominent university in the country, in the name of Ahmadu Bello University, daga jami'ar Ahmadu Bello. Amma wai sai a kira wani dan sanda, wai dan sanda wani dakiki jaki jahili wanda ma yana da digiri ya zube a ofis, wai ya zaunar da su ya nemi musu tambayoyi na wulakanci. Kuma aka tantabi can shi shugaban 'yan sandan na ƙasa ya ce ƙarya ne, su ba su san wannan magana ba. Ku je ku karanta jaridar Daily Trust ta kwana 4 da ta wuce, sai da jami'ar Ahmadu Bello ta yi publication akan haka, ta ce ba ta yadda ba, wannan cin mutunci ne, don me za a ci mutuncin malamanta. To amma abin da muke cewa, wane irin zalunci ne za ku bari ana magudin mutane? Ma'ana yanzu shugaban ƙasa ya yadda, gwamnoni sun yadda, ciyamomi sun yadda a rinka kwankwada wa 'ya'yanku wannan guba ta allurar rigakafi. Wannan shine karatun da muke, magudi kenan. Sun san cewa wannan abin akwai cuta a ciki. Ta ina suka sani? Ga masana sun yi magana. Wannan professor ne, a well-renowned scholar, shahararre ne, an amintu da shi duk duniya. Jami'a ake kiran shi, yana buɗe wannan faculty din, Allah ya mai baiwa. Amma kada ya faɗi, don me? Dan ana magudi, ya gano ana magudi. Akwai wani publication ɗin shi, in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu zo da shi nan, ku yi photostat ku je ku abin nan. A cikin jaridar Daily Trust aka yi hira da shi kusan shekara 7. Yana nan mun yi printing ɗin shi, dama tuni na aje, na san cewa wata ran irin wannan za ta taso. 'Yan boko ku je ku karanta, ku ga me ake cewa ne. Ya kana mulki, a ƙarƙashin mulkin ka za a zo ana cutan mutanenka, amma saboda tsare mulkin ka sai ka bari. Na'am, to ka bari. Ok, to wani mai ilimi ya fito ya faɗa, kuma an ce wai dan me zai faɗi? To me amfanin ilimin kenan? Shine na ce sai a kulle jami'o'i yanzu, kowanne masani sai ya koma kofar gidan gwamnati ya zauna. In gwamna ya fito ya ce to me kake so mu faɗi yau? Me kake so mu faɗi yau don kada ya saba maka, ka a saba maka? Me kake so a faɗi? Mana ilimi ba shi da sauran daraja kenan. To duk wannan yana daga cikin magudi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mai mulkin da ranar mutuwa ta same shi yana mai cikin magudi ga al'ummar shi, to ba abin da ya cancanta gare shi sai wuta. Suna ji suna gani ana cutan mu. Duk wani tsohon gwamna ka je ka zauna da shi, duk wani tsohon famanin sakatare ko kwamishina ka zauna da shi, zai ruwaito maka wata cuta da aka taɓa yi suna mulki. In ka ce me yasa bai faɗi ba a lokacin, zai ce to yayi iya kaza kaza, wai sai yanzu yake faɗi sanda ba ta da amfani. Yanzu ne dan ba a yi da shi zai faɗa. Allah ya kiyaye. Malam ya ce to, al-mas'alatu thalitha